Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, yau abin da zamu yi abin da ya shafi video editing ne. Abin da yasa zamu yi na video editing shine akwai mutane da dama da suke so su fara YouTube channel ɗinsu, to amma they don't have the skills, ba san yadda za su yi editing ɗin video ɗinsu ba. So shi yasa muka ce to bari mu yi kokari mu samu wani application mai sauki kuma wanda yake zaka yi aiki professional aikin ka ya fita da kyau, domin mu koya ma mutane musamman wanda suke harkar kasuwanci, domin akwai wanda suka mun magana sosai, wanda zaka samu yana wata harkar kasuwancin shi ne, yana so ya fara sayar da harkar kasuwancinsa, ko kuma yana so ya fara labarai ne a wato YouTube maybe, ko kuma wasu abubuwa dai da suka shafi video. Akwai wata ma da ta mun magana da tana harkar wato abin da ya shafi magunguna ne, kuma tana so ta wayar ma mutane kai a harkar magunguna din, kuma ta kokari ta dinga koya wa mutane harkar magunguna kuma ta dinga siyarwa. To ko me za ka yi dai insha Allahu yau din nan za mu koyar da mutane yadda za ka yi amfani da video editing application. Mun yi kokari mun yi da search sosai, mun samu wani application ne na video editing mai sauki wanda kun kuma kai editing a kan shi za ka samu result mai kyau, wanda apart from that ma zai zamto foundation ne wajen iya professional video editing applications kamar su Adobe Premiere da sauransu. So insha Allahu application din da zamu yi yau shine wani application da ake kiran shi Filmora. Filmora din nan wani company ne da ake kiran su Wondershare, su suke amfani da shi, wanda yau insha Allahu zamu yi amfani da wannan application din. Ku biyo ni a cikin wannan shiri domin ku ga yadda za ku yi amfani da Filmora. Da farko idan ka zo application din sai ka danna start menu. In ka danna start menu sai ka zo wajen Wondershare, za ga wani waje a rubuta Wondershare. Ina ga yana nan, in ka gan shi kun ga gashi nan sai ka danna shi. In ka danna shi sai ka clicking din Wondershare Filmora 9, shine version din da ke system dina. In ka danna shi to zai bude maka. So in ya bude, wannan shine interface din. So wannan wajen, a nan wajen ne zaka saka files ɗinka, maybe picture ne, maybe video ne, maybe audio ne, duka anan ake sakawa. Sannan kuma nan wajen anan ne ake saka video file din. So for example a ce kana so ka sanya video file ɗinka da ka ɗauka, sai ka zo nan wajen file, sai ka danna import media, sai ka danna import media file, sai ka clicking. Idan ka yi clicking sai ka zo maybe wajen picture ne ko wajen video. Bari mu ɗauko wannan video ɗin nan, sai ka clicking ɗin shi, sai ka import open. Kun ga ya important, so kun ga gashi nan ya zo. In ka danna play, kun ga gashi nan yana playing ko. So in ka ɗauko shi ka ɗora shi akan timeline ɗinka, za ku ga gashi. To anan ya ce the resolution of frame rate of the media does not match the current project setting. Do you want to change your project setting to match? Sai ka ce match media, so da setting ɗin yayi daidai, sai ka clicking ɗin shi. So in ka zo kana playing, in ka zo nan kuma za ka zo nan wajen zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. To sai ka zo, in ka zo ka ja, za ka gashi nan yana playing. Gashi nan kun gani. So yadda ake importing din video kenan. So in zaka importing din pictures ba, sai ka yi haka, sai ka danna file, sai ka danna import files, import media files, sai ka yi. To bari mu importing din pictures. So let's say wannan hotuna ne a misali, sai ka importing din su ko, sai ka yi open. To in ka saka wannan, za ka sa shi akan timeline. In ka saka shi, so ka ɗan yi zoomin ɗin wannan abu ko, sai ka zo nan ma sai ka ɗauko shi sai ka saka shi, sai ka zo wannan ma sai ka ɗauko shi sai ka saka shi, sai ka ɗauko wannan ma ka ɗauko shi sai ka saka shi. To in ka zo haka, kun ga wannan ga time ɗin nan, ga iya duration ɗin nan, kun ga wannan wajen time ne, nan wajen iya length ɗin video ɗin kenan, amma za ka iya ƙara nan ɗin, sai ka ƙara nan, sai ka iya ƙaro shi, ƙara tsayin tafiyan abu, ka ƙaro shi, ƙaro wannan ɗin, nan ma ka ƙara shi, nan ma ka ƙara shi. Kun gan kai haka, kun ga video ɗin ko. So apart from wannan kuma akwai zaka iya importing ɗin audio, sai kai clicking ɗin nan
sai ka zo import media file, sai ka danna import media file, sai ka zo ka dan nemi wani music mai dan daɗi. So in ka ɗauko wannan ba, to mu fara da transition. Menene transition? Wato transition shine tsakanin picture da picture, wani style kake so ka sa a tsakani, ko kuma tsakanin video da video kana so ka saka wani dan style a tsakanin su, to shi ake kira transition. So yanzu bari mu duba mu ga yadda mutum zai saka transition tsakanin images din nan da muka sanya su a timeline din mu, sai mu ga kuma wani irin style za su ba mu. Bari mu gani. Da sai aka dauko wannan ka dora shi, in ka ya kara ga kun ga transition din, kun gani dissolve kenan, instead of ya zama cut, so zai zama dissolve. In ka dauko ka yi scrolling down, ka zo nan wajen, in ka dauko wannan ka dauko shi ka sa shi a wajen, ka ga kun ga irin transition din ko. So anan ga transition nan, ga basic, ga 3D. Let's say mu dauko 3D din nan mu saka, kun ga 3D din yadda yake. So akwai su kala ga sunan su ripple, evaporated, ga sunan. Sai ka je yawa sai ka sanya shi, sai mu sanya maka, sai ka sa shi. Shi nan ka sa shi, kun ga yadda yake nan. Nan wajen ma sai ka ɗauko ga warp zone, sai ka sa shi. So sai a ce mu saka, duba ripple mu sa a nan ma, ɗauko nan mu sa shi, ɗauko nan ma ƙarshe, sai mu ɗauko wave mu saka. So in kai haka ka janyo shi nan, in ka danna play, ga play nan ko, kun ga yadda ya fara. Yeah, so wannan kenan, kun gani. So kun gani gashi ya gama. To zaka iya zuwa ka dan saka music a ciki, kuma zaka iya zuwa ka dauko music sai ka sanya shi a background din. A lokacin da video din yake playing, wannan music din zai dinga playing saboda ya sa video din naka yayi kyau. Amma voice over ne, zaka dauko voice over audio file ne, sai ka dora shi a ƙasa sai ka sanya. So a nan wajen in kuka lura, ga wajen audio nan sai ka sanya shi, kuma nan din ma in ka ga dama ka iya dauko wani picture ka dora a kai. Let's say kana so ka ƙara dora wani picture a kan nan, zaka iya dora shi a saman nan, zaka iya dauko wani ka dora shi a kan nan, ko guda 100 nawa ne zaka iya sanya su duka ka dora su, ba sa karewa. To kun gani, to kun kai haka kai scrolling down, zaka ga duk gashi nan. So ga dama zaka iya zuwa nan, kun gani, to abin kenan. Zaka iya dora wani picture din akan picture. So sai ka zo audio nan naka, sai ka zo a media file din nan, wannan music din sai mu dauko shi, sai mu sanya shi. In kai scrolling down haka, zaka kama nan, sai ka rage. In ka rage, sai kai zoom in nan wajen. In kai double click din nan, in kai double click, za ga ya ce maka ga wani abu na waje nan, wato fade in fade out, yadda zai dinga shigowa a hankali. Sai ka saka shi a nan, kuma ya kare a hankali. So ka danna OK, ka danna play, za ku ga gashi nan ya shigo a hankali, kuma gashi yana playing, yes, yana playing with music.
yana tafiya yanzu nan za ku ga ya fade in a hankali ya sauka ƙasa kenan. Shine amfanin fade in fade out. So sannan muna da effect din nan shi wato wani dan siddabar ne da yake faruwa a karan kan video din. Kana so ka dan yi wani dan effect, wani dan siddabar ne kana so dan saboda video din naka yi kyau, ko kuma image din, ko kuma kana aikin wata waka ne kana so ka dan yi wani dan siddabara akai, to haka abin ake yi. Bar ku ga yadda ake yi. Ga shake nan kuka dauko nan kuka dora a nan, misali a daidai wajen da kake so yayi. Kun gani kana yin haka, kun ga gashi yayi shaking. Yes. So za ka iya dauko wani video aka iya filin. Kun gani yadda yake. Maybe wannan kake so, za ka in ka dauko wannan ka dora shi. Kun gani gashi ya fara. To let's say wannan kake so kenan. So za ka dudduba ka ga wanne ne kake so. Wannan ne ma diamond kenan, aka iya dauko shi ka dora. Kun gani to haka abun yake. Kuma wannan kake so ka iya dauko wannan ka dora shi. Kun gani shi ma wani style. So kun gani ga yadda abun yake. Sai ka iya jan shi har ƙarshe in ka ga dama. Haka kake son shi ya zama. Maybe style ɗin da kake so kenan. Za ka iya dora daga saman nan ka ce haka har ƙarshe kake son shi. Kai haka. Zuwa duk da ka dora shi ka ɗauko wani ma ka dora. Let's say fish eye ɗin nan kake so. So za ka iya saka dai duk wanda ka gaya maka. Shake ɗin ga sunan kala-kala. Ga wani shake nan. So shi ma dai duka ana sawa. Wannan shine na effect ɗin nan. In kai amfani da creativity ɗinka za ka yi abubuwa da dama da effect. The only thing you need shine ka shiga software ɗinka, playing around with the effect, ka ɗan gwaggwada abubuwa har ka sami perfect result. Yanzu kuma da last thing da zamu yi shine title, ma'ana rubutu akan video ɗinka. Maybe labarai ne, maybe narration ne, maybe kana so rubutunka sunanka ya fito ko wani abu. To wani iya za ka kai rubutun, shine abin da za mu yi. Kuka duba nan za ku ga an rubuta title. Kana danna title ɗin nan, ga sunan title kala-kala, style ne kala-kala. Kuka lura in kuka yi play kun ga irin style ɗin nan kenan. In ka danna nan za ku ga style nan. Shi software tana da sauki sosai. Ga style nan, yadda kake son shi. So let's say kana son wannan ne, to sai ka ɗauko shi kawai sai ka ɗora akan timeline ɗinka. In ka ɗauko ka ɗora akan timeline ɗinka, sai ka zo nan daidai wajen da kake so ya zama. Maybe a nan ne, to sai ka yi double click akan shi. To kuka lura ga styling ɗin nan, sai ka zo ka modify ɗin shi, sai ka ce let's say welcome to. A nan ƙasa maybe sai ka rubuta widen. So akwai style kala-kala, za ka iya sanya style. Maybe in ka highlighting sai ka zaɓi style ɗin da kake so. So a nan kuma kala akwai left, akwai align left, akwai align right, akwai center, akwai forceful. Sai ka zaɓi wanda kake so dai sai ka danna. Akwai wajen canza font style, you can change font. Aka iya canza font styles din. Za ka iya highlighting wannan ka canza mai font style, ka canza. Kun ga shi kaɗai ne zai canzu. In ka gama sai ka danna OK. So in ka zo ka play da ku ga gashi ya zo. So that's it. So in ka zo maybe nan za ka iya saka wani rubutun a transition ɗinka, title ɗinka. Za ka duba akwai title kala-kala, ga sunan kala-kala. Maybe kana son wannan ne, za ka iya ɗauko shi. Kun gan shi sai ka ɗora shi a wajen,
sai ka ce sai ka zo kai double click sai ka ce sai ka taba wannan din ma sai ka ce anan za ka iya editing ma haka ce this is my video, sai ka zo nan sai ka ce from widen sai ka danna ok. So in ka zo ka play din shi za ka ga yayi maka. So wannan shine basic introduction na video editing. Na fata ku shiga ku duba wannan application din ku same shi. In ka je wajen masu gyaran computer ko masu installation za su sa maka. Idan kuma kana so ne mu sayar maka da shi, so za ka iya mana magana ta WhatsApp ɗinmu. In muka mana magana ta WhatsApp ɗinmu, mu kuma za mu turo maka software ɗin ta email ɗinka domin ka sanya shi a computer ka kai amfani da shi insha Allah. Duk mai son software ɗin nan ya mana magana ta WhatsApp, za mu faɗa mai kuɗin software ɗin sannan ya turo mana da email ɗinsa, sai mu tura masa software ɗin kuma ya install ɗinta a computer ɗinsa insha Allah. But last but not the least, abin da zamu yi a ƙarshe yanzu insha Allah shine yadda zaka exporting ɗin file ɗin ya zamto video file, because yanzu anan ba video file bane. Kuma a gurguje bari mu nuna maka yadda zaka yi saving. In ka zo nan ka danna file sai ka danna save project, sai ka je ka nemi inda zaka yi saving ɗin project ɗin. Maybe a my document ne sai ka saka maybe my class sai ka danna save. So zaka exporting sai ka zo click wajen nan sai ka danna export, sai ka zo ka danna nan DVD, nan VMO, nan YouTube, nan device, nan local. So but amma kai amfani da waɗannan kawai ka nemi local, ko da kana da YouTube ka bari sai ka exporting a local ɗinka kafin kuma ka je ka yi uploading ɗin shi a YouTube manual. So in ka zo nan wajen sai ka danna MP4. In ka zo ka danna MP4 akwai settings ɗin ga su nan different file size. In ka zo ka danna gashi ka bar shi a H264 ɗinsa. Akwai beta, akwai good, akwai beta, akwai best. Sai ka bar shi a best. Gashi nan anan za ka nemi size ɗin video file ɗinka, amma just ku bar shi a setting ɗinsa da yake. Sai ka zo ka danna OK, ka danna OK sai ka danna nan wajen kuma save to folder ɗin da kake so video ɗin ya zama. Sai ka clicking ɗin shi, maybe mu ce muna san shi a my music. Sai ka danna select folder, sai ka danna export. So anan kun ga yana exporting ɗin video file ɗin. So video file ɗin yana exporting. Kafin video file ɗin ya gama exporting, wannan shine yadda ake video editing da software ɗin Filmora. Ina fata za ku yi amfani da shi domin software tana da amfani sosai kuma tana da abubuwa da dama wanda za ka ga kayi shi professionally kuma cikin sauki ba tare da wata matsala ba. A nan ya gama exporting. Abinda za ka yi sai ka duba find target. Kun ga video din nan yana nan a cikin music file ɗinmu. Muna clicking ɗin shi, kun ga gashi nan, gashi ya buɗe mana. Ku duba da quality ɗin shi da komai, babu abin da ya dropping. Kun ga gashi nan, gashi ya fito. So in ka zo kaga in uploading ne sai ka uploading. Gashi nan yana cikin my music, ga video din nan yana nan a music. Gashi nan my video, kana clicking zai nuna maka da komai sai ka je sai ka uploading din shi online. To alhamdulillah, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan video da muka yi akan koya ma mutane video editing, musamman waɗanda suke da niyyar buɗe YouTube channel but amma ba su sanya da za su yi editing ɗin video ba. Ina fata wannan bidiyon zai zamto wani tubali ne wajen ɗora ka akan hanyar yadda za ka koyi video editing. Akwai software da dama da ake yin video editing sun fi 1000, amma dai wannan mun yi bincike. Wannan software ce ingantacciya kuma za ta baka result mai kyau, quality din picture ɗinka zai zamto mai kyau, sannan komi yana da kyau kuma za ka samu abinka professionally. Za ka yi abubuwa da dama wanda ba za ka iya ƙananan software ba, amma wannan software za ta baka dama ka yi insha Allahu. Muna fata Allah ya ba kowa nasara. Kuma kada ku manta ka danna like button idan ka ji daɗin wannan video. Kuma idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu, to ka tabbatar ka yi subscribing YouTube channel ɗinmu wato Widen TV. Ka
ka tabbata ka yi subscribing yanzu, kuma ka tabbata ka yi ƙoƙari ka sharing ɗin video ɗin nan saboda mutane su amfana. Shi ilimi amfaninsa shine a koyar da mutane. Idan kai sharing za ka samu lada, mutane kuma da dama za su koyi waɗannan abubuwa, ba kai kaɗai ba kuma kai ma Allah zai baka lada. Allah ya bamu ladan baki ɗaya. Kamar yadda ka sani, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf. Sai mun haɗu a kuma wani sabon bidiyon namu da za mu yi shi insha Allahu domin faɗakarwa da ilmantar da al'umma. Na gode. Peace out.